turƙa shi. Ƙaramar rigima tana shirin komawa babba. Cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya zayyana wa jama'a rikicin Dauda Kahutu Rarara da kuma Kwankwaso yana shirin ɗaukar zafi. Masu sauraronmu, ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A jiya, manema labarai wato 'yan jarida suka tattauna da injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso akan an je yana cewa zai wa Dauda Kahutu Rarara mummunan abu. Wannan dalilin ne sa manema labarai wato 'yan jarida suka tattauna da Kwankwaso. Sai dai kuma a wajen tattaunawar an jiyo murya Abba Kabir Yusuf yana ƙara cewa idan wannan mawaƙi bai bar jihar Kano ba to ya ƙara tabbatarwa da mutane sai ya yi mai abin da bai dace ba a jihar Kano. Cewar Abba Kabir Yusuf inda yake zayyana jama'a daga zarar an rantsar da shi zai bar jihar Kano. Ta tabbata dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a yanzu zai yi bankwana da jihar Kano kenan ba dan yana so ba, sakamakon irin cin mutuncin manyan jihar Kano da yake yi. Sai dai kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga rikicin da babu ruwansa, domin kuwa yanzu dai Ganduje ya shigar wa Dauda Kahutu Rarara, inda yake cewa tabbas inda ina raye Dauda Kahutu Rarara ba zai bar jihar Kano ba. Cewar tsohon gwamnan da yake shirin sauka wato Ganduje. Sai dai kuma Abba Kabir Yusuf ya ƙara cewa kada ka manta yanzu gwamnatin a hannunmu take, ba tare da kai wata ba, dole ne sai na kori Dauda Kahutu Rarara daga jihar Kano. Masu sauraronmu, kun ji dai kaɗan daga cikin abin da yake faruwa kenan. Rikicin Dauda Kahutu Rarara da Abba Kabir Yusuf da injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu ya ɗau zafi matuƙa. Duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani News TV, tashar al'umma.